fa gyada fa tun azufa ita nake ci. Rayuwa ne da kake tunanin ta canza. Kan dai a ce shugaban kasa komai a ce Shi shugaban fa ya san fa da fa da faro da cinyar kaza nake burar na Wai yanzu wai ni na dawo cin gyada. wallahi ai jama'a Allah assalamu alaikum yanzu na gama tambayan ka. wallahi tallahi hedi kuna tana Wai na ana kashi ga yatin wannan da kuke yi na ga hefa ma ake to to kai ma ga ma dai a ƙara ma ba. wallahi Ina ta Ashe kuna tambaya tana? tana ina ashe kana tafi. wallahi ina tafi ai baban ne tun safe ya saka na aikin gona ko ba kun tsaya wasa ba Gona kai. 500 baba ya bani Ba shi na kuma ware kuwa ya ba ku. kai In zaka tashi aiki ko sai ba ku. to duk ai shi ya san kokarin da nake yi ita Wai abokina wai kwana biyu ne labari ne wai. kap ai ban baka labari ba Kai. ai kap garin nan da kake gani bara baka labari babu wanda yake na faran jinin mata in dai mata ne Farin jini? ni ba in dai soyayya ne Ka ji fa abin da yake. Mu gani mana. To. Mu gani. yana fama da fatanya A to. a koda yaushe aka fada To me ba mu sani ba. ya ga kap ina zuwa Ai wallahi. hai da Allah Kyale shi. Zai dawo. kai ina ka wait yan mata salamu alaikum Lafiya? wallahi lafiya Kike a lafiya kalau yan mata wallahi a dangare gashi kin yi kyau kin haɗu kin ci kwalliya sa na biyo ki nace ina so saboda Kuma har ka san yarinya da zaka zo. Duk da mata na a mafarkin ki Assalamu alaikum. amma alaikum salam Waya zaka mu haka. wai me yake damun ka ne Malama. Wallahi tun ranar da na ganin ki na farko na samu silar magance damuwa. Ni ne masoyinki na gaskiya wanda nake son ki bisa amana. ƙarya yake fitsarin kwance yake